Yawwa ta. Awalu. Nan ne gidan. Wallahi. Ba shi mana. Ba shi. To na gode. Ba komai. Me sunanki? Amira. Nan ne gidanku? Eh? To shikenan. Mu ce. Ina, ai ba inda za mu sai ka bani. Budurwa ta ce fa. Na ruwa da budurwa ka ta, ina san halinka. Wallahi sai ka bani. Dan Allah in ba damuwa na ce ina son dan yi magana da kai. Da kai nake magana. In ba damuwa Okay, wai ne? Ba damuwa. Okay. Allah ya sa dai ba matsala bane ba. Awalu. Ka je. Okay. Kai na ne. To ba da. Ai ta shiga. Ka ji rabo. Awalu. Awwalu duniya sai Allah. Yau wani cikin ba damuwa ba? Kawai na ga ka burge ni. Allah? In ba damuwa. Ina son ka. Okay, to ba damuwa. To ka bani wayan ka in saka maka number. Tabbas. Ka bata sabuwar namba. Ita ce na bata Awalu. Sunana Amira. Okay, to ba damuwa Amira. Sai baka faɗa min sunanka. Sunana Mustapha amma an fice min Musti. Na gode. Gaskiya ne. Sai mun yi magana. To ba damuwa. To na gode ma. Awalu. Awalu duniya sai Allah. Ya ka kare. Ai wallahi na ga ma wani ta samu. Ba sa mata rana ba ko? Ba sa mata rana ba wallahi. Ai ta riga ta amince ai. Tun muna tafiya. Na goni kallo. Kamar mun yi aure. Amma dai fa da ni fa ta amince fa ba da kai ba wani. Allah yana gaya ma ai ka bani to ta fada amma da ni wallahi. Ban gane. To ba busti. To wannan wani irin cin amana ne. Ka sha mun to kan yarinya sai ka ce kana son ta? Wai dama akan haka ka rike man kwala da Allah ta kan da Allah. Wani irin cin amana? Ita da kanta ta ce tana so na ba ina ce ina son ta ba. Saboda haka kaga sai ka je ka nemi wata. Ƙarya ne. To shikenan. Na rantse da Allah. To na san ta yadda zan bullo maka. Kawai ma ni. To daga yau kowa ya kama gaban shi. Shikenan je ka. Ai ni ne a sama kai a ƙasa. Ka ce kai dan iska ne, ranar san tafiya za ka yi. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Na da huta haka. Yawan salam. Ina wuni? Lafiya lau. Ya gida? Lafiya lau. Madalla. Dama na zo ne in gida. Ka zo gaishe ne ko ka kawo min korafin naka ne? Kawai na zo ne in gaida ka.
Wannan kuma ba. Na kawo maka ne kai ce fa ne. Allah ba. Dan albarka. Dan albarka, Allah maka albarka. Ya me ɗakin naka? Wallahi tana nan lafiya kalau. Allah ya muku albarka. Dan albarka, Allah ya maka albarka. Allah ya maka albarka Mustapha. Nagode wallahi, nagode. Dama kawai na dai dole in gaishe ka. Nagode Mustapha, nagode Mustapha. Allah ya maka albarka. Allah ya maka albarka. Alhamdulillah. Wannan wai dan banzan yaron. Ni da nake kokarin in mishi gadan zare. Yana dauko wannan uban kudi yana bani. In ya iya ruwa, ai bai iya tabo ba. Wallahi na san yadda zan mishi. Zai ga bari ga. Alhamdulillah. Assalamu alaikum. Amu alaikum salam. Barka da fitowa. Barka ka dai. Ke kin ga da ke wata tafiya ɗas kawai hawainiya. Allah ko? Wallahi aini ji ne kamar kake da na tafiyan nan wallahi. To ko in koma ne in sake in dai hakan zai faranta maka rai. A'a, ko ɗaya. Ai ni ba zan so ki sha wahala ba. Allah ɗan lelan zuciyata. Kai. A ki zo wani abu? Ni fa jiya har mafarki ne. Mun yi aure. Mun je shopping da ni da ke. Ki siya min wani turare mai mugun kanshi. Har ka sa na ji kunya. Allah. Ai ke kin namijin da ya aure ki. To tabbas ba zai kara mai kishiya ba. Da gaske? Kwarai da gaske. Allah ya sa. Amin ya Allah. Ma ka san menene? So kin fada. Mun yi magana da abba na. Ya ce yana son ya ganka. Kuma sa'annan zai ma baka kuɗi wanda zaka ja jari dai da sauran buƙatar rayuwa. Kuma sa'annan yana son ka turo da magabatanka saboda in za a sa bikin mu baya so ya daɗe. Okay. Kowa ka san menene? Har gidan da zamu zauna fa abba na zai ba mu. Gida? Ni? Shi ramin ƙarya ba zai zama madawwami ba. Watan wata rana za ya ƙure baɗi ba da rai ba.